Assalamu alaikum warahmatullahi yan barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah za mu yi bayani ne akan yadda samari za su iya kallon hotunan da suke wayoyin yan matan su, ko kuma yadda yan mata za su iya kallon hotunan da suke wayoyin samarin su, ko kuma yadda miji ko mata za su iya kallon hotunan da suke cikin wayoyin su. Da haka kafin mu fara bidiyon muna roƙonka da ka danna mana alamar like a wannan bidiyon, sannan ka yi share da yan uwanka saboda wannan ilimin yana da matukar amfani, kowa ya ji sannan ya amfana. A shafin nan muna yin bayani akan duk abubuwan da suka shafi waya ko kuma kwamfuta da yaren Hausa, sannan da hanyoyin da ake samun kuɗi a internet. Da haka idan kana da ra'ayin sani irin wayannan abubuwan, kada ka manta kai following dinmu saboda hakan zai kara mana karfin gwiwa, sannan mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wayannan. Da fara kamar yadda muka sani, duk yawancin kamfanin da ake amfani da su yanzu haka a zamanin technology zaka ga suna amfani da abin da ake cewa ecosystem, ma'ana ta yanda dukkan application din su za su yi amfani akan abu daya, ko kuma ta yanda dukkan kwamfutocin su ko kuma wayoyin su za su yi amfani akan abu daya. Da haka kamfanin Android ma wanda kamfanin Google yake mallakar sa yana da wannan abubuwa, wato shine application ɗaya zai iya yi a waya da yawa. Ta yaya? Ta yanda misali idan kana da email zaka iya amfani da shi a wannan wayar, sannan zaka iya amfani da shi a wannan wayar. Karamin misali da zamu bayar a fahimta, yanzu haka idan mutum yana da email, idan ya sa shi a wayata zaka ga duk sakonnin da suke wayarsa zai gansu a wayata, sannan idan ya sa su a wata wayar ba haka. Dan haka application da yawa na Google suna da irin wayannan abubuwan, ba wai iya email ba. Misali Google Photo wayanda Android duka suke zuwa da shi, ko kuma abubuwan da suka shafi irin Keep da sauran abubuwa makamantan haka. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, wannan application ne na Google. Idan na shige shi a wannan wayar ta, za ku ga dukkan rubututtukan cikin sa ga sunan kuna ganin su. To da zan dauko wannan ɗayar wayar ma kuma in shiga a cikin sa, za ku ga duka irin su ne. Ya kai haka ya faru, shine abin da nake so in mana bayani a bidiyon yau, ta yadda mutane suna amfani da shi a Google Photo su cutar da wasu. Ga wanda ba san Google Photo ba, Google Photo shine application din da yake zuwa da Android, majority wayoyin Android yana zuwa da su, ko kuma dukkan su ma yana zuwa da su, yawancin su. To dan haka wannan application din yana da gun da ake samar email. Idan ka samar email, to dan haka duk hotunan ka zai na saving din su, ko kuma zai na backup din su a wannan email din. To dan haka daga ka je ka dauki email din naka ka sa shi a wata wayar, zai na nuna ma wa'annan hotunan naka a wata wayar. Kamfanin Google sun yi haka ne saboda mutane su daina irin batar da abubuwan su, kamar yadda contact ko sauran abubuwa makamanta haka. Yanzu misali idan ina da waya, ko da an sace ta, ba bukatar sai na ajiye abubuwa a memory. Wa'annan application din ana ba su gigabyte da yawa, wa'anda za su iya ajiye ma abubuwa da yawa, hatta mutum ma zai iya siyan ya ga dama. To dan haka yanzu misali ko da an sace waya ta, ba fata ake ba, kawai kai tsaye ina zuwa ina siyan sabuwar waya, ba sai na dauko memory waye, wannan zamanin ya wuce. Kawai abin da suke bukata in sa email dina, don haka sai hotuna na ko bidiyoyi na su dawo baki daya. To dan haka mutum yana amfani da wannan damar sai a cuci wani. Misali da fari idan na shiga wannan wayar tawa, kamar yadda kuke gani yanzu, da zan bude gun hotuna na, za ku ga baki daya ga hotuna na, ga hotuna nan, ga hotuna nan, ga hotuna nan, kuna ganin su kamar haka. To da zan dauko ɗayar wayar da na sa ɗayan email dina, za ku ga ita ma ina bude ta, idan na shiya za ku ga irin hotunan ga sunan suna bayyana, suna bayyana, suna bayyana. Dukan su irin hotunan da suke wayar farko su ne suke a waya ta biyu. To waɗanda suke so su cutar da mu, ko kuma suke so su samu dama suna ganin hotunan mu, yadda suke yi suna karɓar wayar mu sai su yi sauri su sa email din su, ba mu sani ba, saboda ba kowa ne yake kula ba, ba kowa ne ma ya san da lamarin ba. To dan haka duk lokacin da muka dau hoto ko kuma aka turo mana wani sabon hoto, kai tsaye zai tafi wannan email din nasu da yake wayar su, sannan za su gane ganin me yake faruwa a wayoyin mu, ko kuma wayanne kala hotuna muke amfani da su a wayoyin mu. Dan haka a bidiyon yau ba zuwa ne in koya wa mutane yadda ake sa email dan su ga hoto ba, a zuwa ne na tunatar da mutane cewa ku kiyaye. To dan haka shawarar da nake so in ba ku game da wannan abin shine, duk wanda mutum ya karɓo wayarsa, abokinsa ne ko waye, saboda yanzu irin in ba yadda kai da mutum sosai ba, ya kamata a ce ka shiga Google Photo ɗinka, ka tabbatar da cewa email nawa ne akan wayar. Idan ka ga an samu ƙarin email, ka tabbatar da cewa to fa akwai wani email da kake sharing ɗin hotonka da shi. Da haka hakan zai baka damar ka gane wani kalar email ne, ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon mu na yau. Idan ya burge ku, kada ku manta da danna alamar like da share. Wannan anan nake ce muku, assalamu alaikum.